akwai ɗan kasuwa da ya zo ran nan sai muke maganan auren gata ɗin nan da zami, wallahi sai ya ɗauki waya ya buga babarsa, yace hajiya ga mu tare da malam, ya bata muka gaisa, yace mun zo ne muna tattauna akan auren gata. Tace ka gaya wa malam duk amaran nan guda 1000 da suka faɗa da 800 kowace zan mata gara, zan kawo mata botiki cike da alkaki da dubulan da nakiya abin da ake gara, kowanne botiki sai na ciko musu gaba daya. Sai na ce masa kai ya aka hajiya take da kuɗi haka? Sai ce kasa abin da ne mata, ice kasuwa na je na gina banɗakai can guda hudu na ce duk kuɗin da aka karɓa a kai wa hajiya. Ice tattalin arzikinta na gina, ita ma mai kuɗi ce yanzu, kawai alat kawai take ji, shi yasa duk inda ta fi wani abu na alheri sai ta ce kawai aje a yi. Na ce to wannan abin shine sirrin ci gabanka a kasuwancinka, da ka tunda ana ganin ka da wadata, a ganka a katuwar mota, a ganka a katon gida, a ganka a kasuwa, a zo a tarar da mahaifiyarka a cikin wahala, wallahi baka arzikinka bai amfani ba. Amma ce wannan abin da kai ce dan ka a ce ma abin ya kare ban sani ba, sai kawai na gina wani abu na ce kudin na baba ne. Kullum aka yi cinikin waɗannan abin nan, akwai kuɗin da suke kai mata kullum, ka ɗauka in 10,000 ne, kowane banɗaki ana ba da 10,000, kullum tana da 80,000 a akawun ɗinta, ba ta kashe su ba, gobe wani zai shiga, jibi wani zai shiga, gata wani zai shiga kullum. Da haka komai nema take ma ina za ta yi aikin alheri. Ta irin wannan shi ya kamata mu wa iyayenmu. Yanzu ne ce ya yi gida, sai wa babarsa je katon falo, sai wa matarsa a baya, sai wa 'ya'yansa, sai wa babarsa a gefe. Ranar da za a tare an ɗebo kayanta da 'yan rakiya, ke babu kina zuwa sai kika wuce nasa, nufi ki san wanne ne naki ba, sai ta wuce nasa. Aka buɗe falo, ta ce kawai ta fashe da kuka, abin da ka gina miki nan kai Allah ya ma albarka, ta fashe da kuka. Dangi aka zazzauna, ice kawai sai na sun kui da kai, ice sai da na ta istighfari, sai na ce ainihin ne naki hajiya. Shi kaga da a tunaninsa hajiya ya mata wancan dan guntun, shi kuma da matarsa ya musu wannan kasarun. Sai bisa mistake baba ta shige nasa, kuma ta ga ta dauka shine nata, sai ta fashe da kuka, tace kawai sai na ban mata. Sai kira matarsa ya ce ki koma wancan karamin ko koma saman, ita hajiya tana nan, ni barin koma karamin kafin Allah ya hore min ne wani a can. Ce sai daga baya gane a ce dukkan mu kuskure muke yi, sai mu katon gida mu saka yar wani, mu samu dan guntun gida mu saka mahaifiyarmu. Kuma haka muke yi ba, da Allah ya yafe mana a karama kalla. Ice na gaya maka wannan ne malam saboda ka faɗakar da jama'a. Ice yanzu da na ban mata nan ni kai na daɗin da nake ji, duk wanda ya zo ya ga gurin da hajiya take sai tunaninsa ya canza. Mu saba ganin awa irin wannan gurin ba. Duk ɗakunan nan ice nawa ne fa, amma da ta shiga yanzu ya zama nata. Duk ɗakunan nan naki ne hajiya ta ce duk nawa ne, arziki. Wadaka muna da gyara ko? Wannan tsofaffin malam ka rike su da kyau, lokacin da ba kowa bane kai, ko duniya baka zo ba, a cikinta Allah ya halicce ka, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka komai, kana girma tana ji, kana motsi tana ji, aka busa maka rai tana ji a jikinta ka fara motsi, ta yunkuri ta haife ka, kuma ka je kai mata wani dan kut, ka ɗauko yar wani da ka aura wani guri ka sa ta har tana rena babaka.